za a yi hukunci a kansu ranar alkiyama waɗansu mutane ne guda uku. Ba za a yi hisabi ba, a zo a yi kisasi wa mutane. Abu Huraira ya ce na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a faro ta ne ta kan waɗansu mutane guda uku a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta kansu za a so. Wannan hadisi, lokacin da Abu Huraira ya tashi bayar da hadisin, sai da ya yi suma uku kafin ya ba da hadisin. Wani ne ya zo ya mishi tambaya akan yadda za a tsaye da bayi a yi musu hukunci ranar alkiyama. Abu Huraira da ya tina wannan hadisi sai ya sume. Almajiran shi suka ce muka jira ya farfado, ya sake yunkurin ya musu bayanin waɗanda za a fara kisasi a kansu ranar alkiyama. Abu Huraira sai ya sake suma, sai da ya yi suma uku kafin ya yi yunkuri ya fara faɗin wannan hadisi da yanzu za mu karanta. Ya ce inna awwalan nasi, farkon mutane, yuqda fihi yawmal qiyama, wadda za a yi hukunci a kansu a ranar alkiyama, thalathatun, waɗansu mutane ne guda uku. Rajulun istushhida, wani mutum ne daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya samu shahada. An tafi da shi yaƙi domin ɗaga kalmar Allah. A wajen yaƙin ya yi shahada, fa'uti ya bihi, annabi ya ce sai a zo da shi gaba ga Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da wannan bawan ni'imomin da Allah ya mishi. Domin duk abin da za a tambaye ka ranar alkiyama, Allah sai ya tunasar da kai ni'imomin da ya maka. Shine ma'anan summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Idan abu ya shafi kai kawon addini ne, Allah sai ya tuna maka, ya baka mota, me kai wajen yada addini. A buga maka misali da waɗanda suka ci milamilai da kafansu domin yada addini. Idan dukiya ce, a tuna maka abin da aka baka ya kai maka iya masallatai guda 10 ko 20. Duk ni'imar da Allah ya maka sai an tunasar da kai ni'imar kafin a maka tambaya akan wannan ni'imar. Yadda kuka ji a cikin alkur'ani, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, sannan za a tambaye ku wallahi, in ji Allah, game da ni'imomin da aka muku, wallahi za a tambaye. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da wannan mutumin irin ni'imomin da ya mishi. Fa'arafaha, sai ya tuna duka ni'imomin da Allah ɗin ya mishi. Tada sai ya ce mishi, ma amilta fiha, to waɗannan ni'imomi da na maka, wani aiki kai da su domin ci gaban addini na, domin taimakon bayin Allah, domin taimaka ma addinin Allah. Allah sai tambaye shi, ce mai kai? Kala sai ya ce, qataltu fika, Allah na yi yaƙi don kai, don neman yardanka, domin addininka ya tabbata, hatta kutiltu, har aka kashe ni. Sanadiyar mutuwata na rasa raina ne domin kare maka addininka. Kala kadhabta, Allah sai ce wallahi ƙarya kai. Walakin katalta, sai dai kayi yaƙi ne liyuqal, domin a dinga cewa huwa jari'un, ai kai jarumi ne, kai barde ne. Abinda ya shigar da kai cikin yaƙin shine domin ka nuna jarumtarka. Wani mutum ya tambayi annabi alaihi salatu wassalam a game da yaƙi, gwagwarmaya wadda ake samun tsira da ita ranar alkiyama. Annabi ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa hiya fi sabilillah. Duk wanda yayi yaƙi don kalmar Allah ta yi sama, to wannan shine yayi yaƙi fi sabilillahi. Ko yaƙi kai, amma in akwai haushin wadda kake yaƙar
Allah ba zai biya yakin ba a ranar alkiyama. Shi yasa wani yaki da aka je sayyidina Abubakar suka yamutse da wani kafiri, Allah ya ba ma sayyidina Abubakar nasara, ya daga kafirin nan ya fetta shi, ya cire wuka zai burma mishi. A wata riwaya kafirin sai ya tsarta ma sayyidina Abubakar yawo a fiska, a wata riwaya sai ya daga hannu ya mari sayyidina Abubakar. Jama'a suna kallon su, Abubakar sai ya sake shi sai ya tashi. Wannan abun sai ya daga musulmai hankali. Yaya mutumin da ka samu gagarumar nasara a kansa yana abokin gaban Allah, kuma iya bukatarsa kai ya ga ƙarshen rayuwarka, ya ga ƙarshen addininka, kuma ka ɗaga shi bayan ka samu nasara a kan shi. Suka sake rungumewa. Allah ya sake ba Abubakar nasara, ya ɗaga shi, ya buga shi, ya kashe shi. Aka ce to amma faɗa zuka ɗan yi wani abun da bai dace ba, yaya za a yi ka samu dama a karon farko? Ya ce karon farkon da na samu dama